I'm a rapper, I'm a singer, I'm a hustler every day. If you wanna hate me, I don't care about you. If you want... Oga, ya aiki. Alhamdulillah kake lilfashe ubar rigima. Hello. Ok, dama account ka son ka bude ko an hada min. To zanna in baka fon ka cika. Ka cika waɗannan ƙa'idodi gaba da wanda a cikin fon kakka daga ko guda. Wato kai manaja da na asusu kwana biyu na kashe shi na an kace to bankin ku in bude account kuna ba da tallafi. Kwarai ma kuwa. Ai kan manaja baka zauna rayuwa ta tana cikin ban tausayi. Baka san abin da ne kuka abokai na kowa ya sai mota ban da ni. Wayo Allah sarki ka roki Allah. Na roka. To ka tafi sana'a. To bai ci na to banki ban dole muku aiki. Bankin ba mu dauka ma ka ta aiki. Kai dai cika fon ɗin ka bude account ka ta yakka. To manaja ka taimaka mini ba sai da zan yi cika wani fam ba. Da Allah ka taimaka mu rayuwa ta ku dauke ni aiki. Ina cikin ban tausayi ni malaya ne. Allah ya ce a taimaki marayu kakka wanta. Ok, to ya baba na barin cika ma fan ɗin gadi. Bari magana mi sunan ka. Sannan kuma account ne za ka bude wanda ka ɗauka dubu nawa. Wannan na ɗauka miliyan 700 ko kuma tiriliyan 7. Tiriliyan 7 ne za ka sami. Dan fes samu na so na kan samu kuɗi wanda za su kai tiriliyan 7. Kuma account ne ka buɗe girman na Dangote ko kuma ka buɗe girman na Brigade. Ka ga na Brigade unlimited ne. Ka buɗe saboda ina son zama dila. Ka gane dan na ga harkar dila ana samun kuɗi. Oh no. Kai ban masar zan ci kai dai ka dai buɗe account na unlimited wanda komai na ya shiga ciki ne. Ok, bana bude ma account ne ka ɗaukar 100,000 don na gada baka da hankali. Haba manaja 100,000 yanan ko mai gadin gida na bai baka sarakar 100,000 kai ni ce maka bude mai account da unlimited wani ya ɗauka miliyan 30 ko kuma tiriliyan 30 mana. Da Allah baka hankali account customer sai mana yawa ma na bude account saboda mu bankin gana mara gan dai bankin manyan mutane na masu kuɗi in ba celebrity kake babban da mu ma bude ba account wannan banki namu sannan kuma haka dai su da Allah ku taimaka ku buɗa min ko da 100,000 da kun ga sai na yadda a sa min dai 100,000 din kaga an ka sa min 100,000 din sai a bani abina yanzu in tayar abina sai in sake wani buɗe wani account a sake turo min 100,000 in sake in tayar abina kaga na samu albarkacin ku 200,000 yanzu a ran wana Allah na gode ma da ka dan don gaban Allah mai taimako na harjin mesa wayo dadi Allah ya taimaka maka babban mutum kai za a sa na skin ɗinka wanda zai gara account ɗinka ko da ka rasu. To ni sa kanka la akwai wanda yi min kai tuko yan wana babu wanda ta wani 100,000 kai samin kanka ga gwamnati ne na wannan wanka zaka sa nasken ɗinka wanda zai gadon ka kenan ko da Allah ya ma cika shi zai gadon account ɗinka ka waɗi min in ji shi waye za a sa maka kana ta yan sa kai na kan tunani ba dan wanka nake to ka sa min Dangote ko kuma ka sa min dan tata ko kuma ka sa min bulke ko kuma ina ka sa min Elon Musk ma za ka sami wallahi shi ni ka so na skin dina ka sami shi babu ruwana ka sami Elon Musk ka ko da ya mutu a ɗibo gado ne a baya ba ka da hankali ya halin ko ka sa Elon Musk yana sani ni ce ka sami shi babu ruwana ko bai sani ba ka sami shi kawai ai da ya sace Elon Musk dole sai an gani ni ce shi ni ka so ka sami Elon Musk za ka sami dole sai ka sami shi wallahi in baka sami shi ina ta saka ka cikin bankin kai dan daba nake dan tashi hankali nake na bi Elon Musk gudu babu wanda ka get out my office ka bar my office na bi ka gudu babu wanda ka ma na ki bana office na sai ka sami Elon Musk ko tashi hankali na yi ga saboda kana so ka kira ubanwa wani shege zaka kira ka sami Elon Musk kana hasara ta kenan tun na haka na samu next of kind ko me kudi Elon Musk ko zaka da ni ware ni ban wanda da dabba ai kai ne dabba dan hasara tun baka ko ina ba ka da mai hasara to Allah ya riga dauka ni ko makiyana dole na ku ganni ku bar ni kuma ni ma dan zaman ne wata iskanci a ganin aka talaba na banki ne tau ashe da ma da iska yake to mu gwaji gaban karan za ta faɗo ma Allah ya zame gadi ku shigo bala'i cikin daki ku shigo mai gadi ko kowa ya shigo na kashe wuta ku yi zaman ku Oye, ya washe mai ido. Masoya na don na kuka tun da ba ku yi min subscribing da YouTube channel ɗina ku ta ku min subscribe.